Salatu wassalamu alaika ya Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Salatu wassalamu alaika ya sarkin sarauta rabbana Allahu mai girma. Tabaraka Allahu zan suka sarki magajina mahalicina. Allah yau ma na zo da ƙoƙon barana amsa min zai yabo gurin zaɓaɓɓenka. Wanda shi ne ka kira sayyidina Muhammadu Rasulullah, wanda shi ka kira Nabiyu, shugaba a duniya, shugaba a kiyama, wanda kashe shi ne shugaba a duniya, shugaba a kiyama, wanda shi ne ka bashi mukami wanda daban yake da na kowa, ka bai kowa girma amma nashi daban ne sayyidina Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dukkanin anbiya ka ba su girma amma nashi daban ne. Tsira da amincin Allah nake so ka ƙara masa daba adadi sayyidina Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaji masu arzikin duniya da kiyama, mai gidan mala'ika Jibril, mai gidan Mika'il, mai gidan Azra'il, mai gidan Mika'ilu, kaji wanda mai gidan annabawa da mala'iku suke neman tabarraki a wurin kaji sarkin halitta, wanda shugaba a duniya ne, shugaba a kiyama, wanda wa ya zo babu kai ya samu kofa ya wuce sayyidina Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A so ka a bi ka a dashe da rahamar Allah, a ƙi ka a faɗa jahannama sayyidina Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai an so ka an bi ka an dashe ake dashewa sayyidina Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Waye kira ka ya koka mai sarkin sarakai na gaban Allah, farin cikin Allah, gaba kake da zatin Allah sayyidina Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah mai girma, tsira nake son ka ƙarawa wannan wanda kace mai son shi ya bi sannan, wanda shi ne wanda kace baya canjawa sayyidina Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaji masu arzikin duniya da kiyama, wanda aka rayu duniya da kiyama don shi, mai martaba shugaba wakilin Allah, wanda tashin alkiyama masandin shi ne, don shi ne za a tada kiyama don a ware masoyansa sayyidina Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tsira nake so ka ƙara da ba adadi, ka ƙara wa mai gidan duka calugudan aya baban zara, shugaba a duniya, shugaba a kiyama. Kaji sarkin sarakuna, sarkin ƙarshe, sarkin farko, sarkin ƙarshe sayyidina Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaji mai gidan ƙur'ani, shalugudan aya baban zara, kai ne ubangiji ya baka mukami daban kake da na kowa sayyidina Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaji mai gidan ƙur'ani ma ta fake cikin aljihunka, shalugudan aya baban zara, kai ne tawada take gaisuwa a gare ka. Sura duk sura ta zo sai ta yi jingina, ta karanta kanta da kanta don ta samu aminci gurin ubangiji sayyidina Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Duk suran ubangiji ta zo sai ta yi jingina, ta yi gaisuwa a gare ka sayyidina Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Duk an biya an turo su don su ambace ka duniya da kiyama, kai ne aka baka mukami daban kake da na kowa. Dukkanin wani mai girma yana ƙarƙashin takalmin ka sayyidina Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yarda in kasance naka in ta ambaton sunanka, dama don ka ne aka yi ni sayyidina Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kai ne ka kira aka amsa, kiranka ya sa an ka kira an amsa sayyidina Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ya kira ka ya koka mai sarkin alfarma.